Wai misali a ce ka ɗauki wannan rayuwar da ake ciki a matsayin labarin fim, wani fim kake ganin ya kamata a sa sunan wannan hali da ake ciki a Najeriya? Wannan shine kanjin bauta. Assalamu alaikum jama'a, yau gani ga wani ɗan Najeriya. Malam ya sunanka? Anami su Okasha Bello. Da Da Hausa sunana Oka Bello. Kai ɗan Najeriya ne? Cikakke citizen and indigen and origin. To muna so za mu yi masu tambayoyi ne akan Najeriya. Kamar yadda ka sani Najeriya da yanzu ana cikin wani hali. Saboda haka nake son na tambaye ka na ce ma wai yanzu misali a halin da ake ciki a wannan ƙasar da yanayin da ake ciki na tashin farashin kayayyaki da kuma irin tsadar kayan masarufi da waye dai na rayuwa, komai yayi tsada yayi wahala. Wai misali a ce ka ɗauki wannan rayuwar da ake ciki a matsayin labarin fim, wani fim kake ganin ya kamata a sa sunan wannan hali da ake ciki a Najeriya? Wannan shine kanjin bauta. Sunan labarin fim din